Tofa ana wata shiga wata yanzu asirin wani ƙaramin yaro mai garkuwa da mutane ya tonu. Shi dai wannan yaro rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu nasarar cafke shi ne a Ɗandume ta jihar Katsina, inda wannan yaron ya ƙware wajen garkuwa da mutane sannan kuma da masu yi ma masu garkuwa infoma. Inda wannan yaron shi dai ya ce asalin abin da ya haɗa shi da wannan 'yan bindiga shi ne lokacin dai an kawo shi makarantar allo tare da shi da yayansa, to amma kuma yayansa sai ya gudu ya hau motar Dangote inda ya tafi Legas neman kuɗi, inda ya bar wannan yaro a makaranta, inda wannan yaro ya dinga garari wani lokaci ya je ya karatu wani lokaci kuma ya dinga kwana a tasha. To daga nan kuma sai wani ɗan makarantar su ya ɗauke shi inda ya je ya haɗa shi da shugaban 'yan bindiga. To bayan ya kai shi wajen shugaban 'yan bindiga nan, inda shugaban 'yan bindiga ya ce to lalle yaron nan zai kai dinga yi mana infoma, sannan kuma idan ka kuskura ka gudu baka yi mana abin da muke so ba za mu kashe ka, kamar yadda wannan yaro ya faɗa, inda ya ce lalle shugaban 'yan bindiga sai da ya mishi wannan barazanar kafin ya fara mishi infoma. To daga nan wannan yaro ya ɗauki alƙawari lalle zai ma shugaban 'yan bindiga nan infoma, inda wannan yaro ko da wani lokaci yakan zo cikin gari yana dubawa, duk inda ya ga sojoji sun bi da 'yan banga ko 'yan sanda zai kira waya ya gaya mai shugaban 'yan bindiga halin da ake ciki, inda ya ce kowane lokaci wannan shugaban 'yan bindiga yakan ba shi 3,000, wani lokaci yakan ba shi 5,000, kamar dai yadda kuke gani wannan yaro ne karami wanda kwata-kwata wannan yaron a duniya ya ce shekarun shi 10 ne. Abinda zai bada mamaki shine yanzu kwata-kwata za a ga wasu iyaye ba su san darajar 'ya'yansu ba, maimakon ka haifi 'ya'ya dama kulawa da su lalle yana kanka ne, to amma sai ga mutum ya ɗauki 'ya'ya ya kai su makaranta kwata-kwata baya duba halin da suke ciki. To shi yasa da dama yanzu irin waɗannan yaran waɗanda suka bi barayi ko suka zama barayi suka addabi al'umma suna da yawa yanzu a cikin arewacin Najeriya, tunda musamman za ka ga duk irin waɗannan 'yan bindigan da kake ji ana yin garkuwa da mutane, za ka samu 'ya'yan talaka su ne suke shiga wannan harkar garkuwa da mutane, kuma sannan mafi yawanci wanda ake sacewa ake kai su daji domin a bada kuɗin fansa su ma za ka samu talakawa ne ba masu kuɗi ba. Da dai lokacin da garkuwa da mutane ta zo a shekarun baya za ka ga ana sace manya-manyan 'yan siyasa ne da kuma manya-manyan masu kuɗi domin a nemi kuɗin fansa hannunsu, ba dama an san cewa idan an sace su ko miliyan nawa ake bukata za a samu. To amma yanzu abin da zai baka haushi, wani lokaci za a ga almajiri ne yana bara da kwana shi a hannu, sai ka ji an ce wai 'yan bindiga sun sace shi, inda za su kira malamin su ce suna buƙatar miliyan 10 ko miliyan 20, wanda shi kan shi malamin bai taɓa jin ma wannan, bai taɓa ganin wannan kuɗin ba, in dai ba wai ko ya ji labari a rediyo ba, shi lalle bai taɓa ganin su ba, sai a ce lalle idan kuma baka bada wannan kuɗi ba to lalle sai ka ji ana barazana za a kashe wannan almajiri naka. Inda wani lokaci za a ga malamin ya shiga ya fita domin ya je sanar ma iyayen yara abin da halin da ake ciki, kuma su ma iyayen yara su ce lalle ba su da wannan kuɗi. To wani lokaci kana ji kana gani sanadiyar haka sai a kama ɗanɗanka a kashe shi, domin kai ka san baka taɓa ganin miliyan 10 kuma baka da hanyar da za ka samu miliyan 10, domin wani ma inda yana da miliyan 10 ba zai kawo ya ɗan shi makaranta ba, domin da dama za ka samu wasu dama talauci ne yakan sa su ɗauko 'ya'yan su kawo su makaranta saboda ba su da abin da za su iya riƙe wannan yara. To wasu kuma za ka samu a'a iyayen su mutu ne, to kuma ƙannan baban su ko ƙannan mahaifansu wanda za su kula da su, to sai ka samu babu wani takamaimai wanda zai ɗauka nauyin su, sai a ce kawai a ɗauki yaro a kai shi makaranta. To shi yasa sai ga an kawo yaro makaranta wani tun yana karami har sai ya girma shekara 20 ya shekara 30 babu wanda ya ƙara sa, wani karke malamin nasa shi ma har ya zo ya rasu, wanda zai ce ma shi takamaiman garin su ma inda yake shi bai sani ba, shi dai kawai ya sani an kawo shi gidan malam wani karatu, wani abin da zai iya riƙe kenan, a nan zai girma yana ji yana gani a mai da shi shegen ƙarfi daji, wanda in an tambaye shi menene asalin iyayensa ina suke a ina kuma za a je a samu dangin iyayen, sai ka ya ce shi kwata-kwata bai sani ba, shi da abin da ya sani kawai malam wane ya sani, shi ko malam wane yanzu ya rasu, balantana a bincike shin ina asalin aka samu wani yaron, balantana a mai da shi wajen iyayensa. To don haka abin da muke kira a nan shine lalle iyaye ya kamata ku dinga kula da 'ya'yanku, sannan kuma idan an mutu an bar 'ya'ya iyayensu riga sun mutu, to lalle wanda haƙƙi yake akan su to lalle ya kamata su dinga kula da 'ya'ya, bai kamata a ce ku a saki 'ya'yanku suna zuwa suna gari irin haka ba, domin da dama irin waɗannan yaran da ake saki ba ku ba suke zuwa wani lokaci su zo su fitina al'umma da sace-sace da irin wannan garkuwa da mutane. Sannan kuma idan an zo an faɗi gaskiya sai ga wasu zo suna zaki suna cewa dan me yasa za a faɗi gaskiya, dan Allah dan Annabi in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku. Barkan mu da warhaka, barkan mu da zuwa babban headquarter 'yan sanda ta rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, a inda zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna tamu ta samu. A ranar 3 ga watan Juli na shekara ta 2024 da misalin karfe 8 na safe, rundunar haɗin gwiwa da jami'an Katsina State Community Watch Co, wato jami'an tsaron gida na gwamnatin jihar Katsina, ta yi nasarar kama wannan matashi ko in ce yaro da kuke gani a tare da ni,
bisa zargin shi da hannu a cikin aikata ko in ce baiwa barayin daji bayanai na sirri da ya shafi inda jami'an tsaro suke zaune, hanyoyi da za a bi a kaucewa jami'an tsaro domin shiga ƙauyuka da kuma gidajen mutane wanda za a je a sace a kuma yi garkuwa da su ko kuma a sace musu dabbobi. Wannan da kuke gani har zuwa lokacin da aka kama shi ya kasance yana zaune ne a unguwar Sheikh Abdullahi Quarters da ke a cikin garin Dandume a karamar hukumar Dandume. A yayin gudanar da bincike ya ba da bayani bai rike ba, inda ya faɗa cewa akwai wani abokin shi mai suna Abba wanda sun shahara tare suke aikata wannan aika-aika na bawa barayin daji bayanai da ya shafi garuruwa da kuma mutane kamar yadda na gabatar, inda bayan an yi nasarar yin wannan sata ko in ce garkuwa da mutane ko kuma satan shanaye ana ba su kuɗi da suka kai darajar naira 5,000. Amma bari mu ji daga bakin shi. Shekarun ka nawa? Shekaruna ni da ba wani na ce ni dai shekaruna 10. Ina kake da zama? Dandume. To me yasa aka kawo ka nan? Shi Abba shi ban san zai kai ni wajen barayi ba ne. Da ya kai ni wajen ya hau maka kusan mashin, ya ba da kuɗin mashin 450. Da ya kai ni wajen ogan barayin sunan shi Yakuba. Da ya kai ni wajen ogan barayin Yakuba, shi kuma ogan barayin ya ce wai inda ban faɗi ne ba, inda bai ce na riga tuttuwa da mutane ba, ya halbe ni. Na ce to daga nan yana shi yana da waya, shi yana buga musu komai, yana suna cewa mun riga zuwa garuruwa muna duba musu inda ba an banga, ci gaba da magana. inda ba an banga. Daga nan idan muka duba musu inda ba an banga, muka je shi Abba yana buga musu yana cewa akwai inda ba an banga sosai, amma za a riga zuwa ana ɗaukar shanu da mutane. Daga nan ni kuma aka kama na can wani gari. Daga nan aka kama na wani gari, na kwanta a lungu, kwano na na can. Da kwano na na can aka kawo ni polisi Dandume. To idan aka yi bacin an gama nawa ake baka? Ana ban 3,000, ana ban 5,000. Ana ban 5,000. Kai me kai ka shiga wannan abu ya haɗa ka da shi wannan abu? Shi Abban ne ban san ne ba zai kai ni wajen barayi ba, ni kuma ina zaune ina karatu. Shi kuma babana da ya sake makarantar ku ɗaya da Abban? da babana sake na ta, shi kuma yayana ya gudu ya je ya samu mota ya tafi Lagos neman kuɗi. Da ya tafi Lagos ni kuma na ba hanya na ta bi inda mota ta tsaya ta sha mai. Daga nan mota ya koma, daga nan ya ta ɓace.